a daidai lokacin da 'yan Najeriya da Nijar wasu suke zage-zagen juna, a daidai lokacin fa sojin saman Nijar da kuma na Najeriya suka yi haɗaka domin cimma nasara akan 'yan ta'adda. Rahoton da na samu ku kai tsaye daga shafin Defense Headquarter na Najeriya dangane da kokarin da sojojin Najeriya suka yi a Malam Fatori Borno, shafin su da ke Twitter idan kuka je kuka karanta za ku ga ashe 'yan ta'addan ISWAP da aka ce an kashe guda 54 ba ma 54 ba. Sun kai sama da mutum 80 domin gashi rahoto ya fito kusan awa 13 da suka wuce, kuma sojojin Nijar su ma sun taka muhimmiyar rawa wurin hana waɗannan masu guduwa 'yan ta'addan nan da suke tserewa daga wannan yankunan bayan prejo da suka samu daga sojojin Najeriya, su ma sai suka hana su guduwa. Wannan dalilin yasa aka tarfa su. Alayyalin da sojojin Najeriya sun ci nasarar samun makamai daga hannun 'yan ta'adda, domin ana maganar AK-47 ma guda 52 suka samu, a sai PKT machine guns guda 8, sai RPG tubes guda 7, akwai 5 general purpose machine guns. In takaice muku ba iyaka haka ba, akwai 21 RPG bombs aka samu duka a hannun waɗannan mutane. Bayan sojojin Najeriya sun mola su, sun kore su, sun kashe na kashewa. Saboda haka daidai wannan gaban nake so in ja hankali 'yan Najeriya da kuma Nijar. Ku sani Nijar Najeriya abu ɗaya ce. Duk duniya ba mu da wata ƙasa da take da kusanci da mu kamar Nijar. Nijar ma ba ta da wata ƙasa da take da kusanci da ita kamar Najeriya. Duk lokacin da abu ya faru da Nijar to ya samu arewacin Najeriya. Duk abin da ya samu arewacin Najeriya kuma ya samu Najeriya. Saboda haka ya kamata mu ajiye wasu abubuwa da muke wanda yake ba ma tsaya mu yi tunani kafin mu yi su. Daga ƙarshe kuma ina mai daɗa ƙararawa sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Haka sojojin Nijar kuma Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Ku ci gaba da shafe waɗannan 'yan iskan da suka damu al'umma. Operation haɗin kai hakika kun taka rawar gani kuma kun yi abin da ya kamata a yaba muku. Allah ya daga Nijar da Najeriya, Allah ya ba mu nasara. Amin ya hayyu ya qayyum.